satin zamu shiga shine sati na karshe before a shiga private launch mainnet chain 1 a Interlink. So kuma ga biyar daga cikin abubuwa tara da suke so su cimma before a fara a shiga wannan shi private mainnet na level wanda ya shafi a Interlink. A farko suka ce IBTE da damar kasuwanci, kamar da ga muku ita IBTE tana nufin Interlink Business Token Exchange. Mai da na mana bayani a baya, ita wannan IBTE din tana magana ne akan wajen da zaka ringa zuwa kana exchange na token, ko kuma wajen da zaka je domin ka siyi business token ko ka exchange business token, wanda zai ba kanana da matsakaitan kamfanoni damar kirkira da kuma lissafa business token akan blockchain. Wannan zai taimaka wa masu son zuba hannun jari daga ko ina a faɗin duniya. Sannan abu na biyu da suke magana akai shine su yi magana akan hanyar ta samun jari mai yawa, ko kuma hanyar da za su kirkira domin inganta masu ƙananan kamfanoni su samu jari mai yawa a abin da ya shafi harkokin kasuwanci su a cikin shi ecosystem na Interlink. Su magana akan cewa idan kasuwanci ya samu nasarar IBTE wato Interlink Business Token Exchange kenan, zai iya samun damar samun jarin miliyoyin daloli daga masu zuba hannun jari, domin idan har suka samu damar yin launching wannan shi IBTE din, so mutane za su dinga yawan shiga zuba kuɗin su domin ganin cewa sun samu business token. Duk kamfanin da ya launching wannan zai samu miliyoyin jari daga masu exchange domin samun business token. Sannan abu na uku suka ce gina Web3 financial economic. Me wannan yake nufi? Interlink ba wai blockchain kadai yake ginawa ba, yana son kirkira cikakken tattalin arziki na Web3 wanda zai hada kasuwanci, biyan kuɗi da kuma zuba hannun jari a guri guda. So duk waɗannan suna so su cimma su, wanda da yawa ma daga cikin waɗannan sun cimma su, amma abin da ya raguwa before satin da zamu shiga next week kenan, upper week kenan da za a yi private launch mainnet, an samu cikakken hanya wanda masu buƙatar business token za su samu ba tare da sun sha wahala ba. Sun tabbatar cewa masu hannun jari za su iya neman, za su iya samun ITL ko kuma za su iya siyan ITL ta OTC, sannan su yi amfani da shi wajen siyan business token a yi ta IBTE din nan. Abu na biyar suka magana akan mobile top up, wanda shi ma ne mana bayani a bidiyon mu na ba, shine dama da aka bamu, ko kuma in ce dama ko kuma wani bangare wanda su Interlink suka kirkira a cikin shi wallet na Interlink, wanda zai baka dama wajen yin ma'amalolin yau da kullum da kowane kalan cryptocurrency gare ka, inda kana da shi asset a cikin shi wannan Interlink wallet naka, zaka iya yin mu'amala da suka shafi abubuwa na rayuwa kamar siyan tikitin jirgi na sama, siyan kati kamar da na bana bayani, kuma sauran ayyuka ne yau da kullum. So wannan shine bayanin da suka yi, abubuwa biyar kenan daga cikin abubuwan da suka faɗa wanda suke sa ran cimma before a shiga shi private mainnet launch nan.